kun taba jin na cewa ɗahiru bauchi kun taba ji ba abin da bai fada ba dan gana dan kaza dan ba abin da bai na ji shi sai ya dariya sai ba abin da bai fada ba amma a matsayinsa in zo in ce in ture jekaro shi da irin ɗinsa da darajarsa da zo ka ce za ka wulakanta shi ya yi kuskure. Kun ga ɗahir bauchi in ba tubaye ba wallahi lahza ta ƙarshe ta mutuwar shi ta zai mutu yana jin haushin Abubakar Gumi dan duk inda ka ba ɗahir bauchi minti 5 ya magana ko to insha Allah ta'ala sai ka gane cewa ba shi da bakin ciki a duniya sai Gumi in dai zai magana minti 5 to sai ya yi magana Gumi. Shi da ya ce mun ni shege ne dan zinafa ya fito ya janye akwai bulala 80 ma a bayan tsoho bayan ya mutu don ban yafe ba da kace mun ni dan zina ne ina da bidiyon kuma a bakinsa almaji suka dauka suna ce mun dan zina alhali ina da uba har ma na ci gadon babana ina ma da wanda muke uba ɗayan suna raye kuma su taba jin wannan magana ba sai a bakin al-rasul jarima in bai zai babar asul jarima ba me shi in ba ku son wannan suna mu kira shi da shi ya fito ya janye kalmar cewa dan zina ne da ku samu har kuke ta yadawa mu dan fa mu da ake cewa wai mu ne muke abin nan mu ne fa dahir bauchi zo ungon limanci di ya kafurta mu tun daga mu har kakannin mu har iyayen mu yace duk wanda yake dan izala to dan zina ne haka bai faɗa akwai kalmar ta zalunci a duniya ta wuce wannan